danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mu da sabon shi. Abdulaziz Shaibu Ali yayi aure, Rahama Ibrahim Galadima ce amarya, soyayya ce. Sai amarya buɗe kunne batun kiyo saurara. Sai amarya yi aure sirrin na zo na fara. Sai amarya yi nisa wani mutum ya tarda. Sai amarya Abdulaziz Kabeji ango Rahama amarya. Haɗin ku da karafule ba wata karya. A taron na ku zan kiɗa inda ki ƙwarya. A sashen so a bar ku kowa ya bi baya. Dangi na ku gasa sahara da kaya. Domin ku saka yau hakan kin ji amarya. Taron bikin ku yau ake daga masoya. Bikin Rahama ke ta yi a yau zane zance. Masoya na duniya da ku sun yi kwatance. Da tarin haƙurin ku haka dai kun kai zarce. Kowa yana faɗin hakan kun yau dace. yau murnar biki ake masoya ku yi zarya. Rahama da Abdulaziz Ƙwarya ta bi ƙwarya. Isa Gombe sako kiɗan ka mai tarwatsa taro.